san ka da gaskiya ayashe ubrahama na san ka da gaskiya ayashe ubrahama da sunan Allah nake shirin faro baituka ayashe ubrahama bakin farko gami da karshe sarkin duka ayashe ubrahama ka bai hikima dan nawake sarki mai kaulaka ayashe ubrahama yasi da yazo ya gyara dukkanin al'umma salati Allah kaiwo manzo na shakira ayashe ubrahama ma'aikin da adan shi ne gaban damar kirkira ayashe ubrahama ka sa ali na sar saban samuna bara san baban fadima san ga da gaskiya ayashe ubrahama kamar shehi ahmad da tijani gagari ayashe ubrahama da barhama na kaula maganin duka bangari ayashe ubrahama na bar mai kaura a taukasi da to na zure ayashe ubrahama domin ko asilar sane na san dadin barhama sarki na din ma'aiki sha tambaya ayashe ubrahama cikakken masanin da ko kadan baya fariya ayashe ubrahama masoyin manzo da rabbana yabba shiriya ubrahama kowa ya same ka kaulahi to shi ya gama ina san ka da gaskiya ayashe ubrahama kuma mai mai wahalar sani ka wuce tsokana ayashe ubrahama wani kake in kai magana ba a magana ayashe ubrahama shehu nasa zagi mun tantana ina barhama yo mai baitin yabo muna tsalle da juma maiki yabai wa nasa dukkanin lokuta shehu barhama kullum aikin shehu mai gida ne ya ka ambata shehu barhama a so manzo shehu nasa aikin ya karkata ina barhama shi yasa ai dole mai biya dai zai sha zuma zamto mahiru ayashe ubrahama san bayayin sallaka da dokokin kadiru ayashe ubrahama shi yasa auren sa dole in zamto sha'iru suina ubrahama idan na samu na kaulaka to ni na gama cikakken masanin da baya san aikin jahilu ayashe ubrahama ka san komai za ka yi cikin dukkan amalu ayashe ubrahama bale bautar rabbana da ta zo daga kamilu suina ubrahama a san komai za a yi ya ce shehu a zan sama ina san ka da gaskiya ayashe ubrahama a gaishe ka farin kuma da ke gyaran al'umma ayashe ubrahama daga tashi abika dole ne sanuwar zuma ayashe ubrahama kana mai da fari baki da himma ya barhama suina ubrahama kana haka sai kai haka na kas ya koma sama mazaje ai hattara ayashe ubrahama dukan arifai a yau gare ka suke yin bara ayashe ubrahama ka daura min dan mara na mike in gagara suina ubrahama dan komai kai ke rabon sa ya shehi ubrahama idan ka ja dole ne sakan ma ya ubrahama ayashe ubrahama giwa mai taki guda guda san ba ta tuma ayashe ubrahama makamaliya mashayar duka korama suina ubrahama da abdullahi abin bidar dukkan al'umma ina san ka da gaskiya ayashe ubrahama da taka da ilahiya ina yo ma baituka ayashe ubrahama ka shingiwa ka wuce a tauna mai kaulaka ayashe ubrahama uban umma na maryama a tilas aka bar maka suina ubrahama aikin da mazaje suka gaza to kai ka gama zakin ilahu ne mai raba gardama ayashe ubrahama sai na tama ka wuce fashi kogon al'umma ayashe ubrahama shi ka wuce ganuwa ga kowa kasa ko sama suina ubrahama cikin manzo ka
tabbace batun nan ba rigima ina san ga da gaskiya ana shehu baraba aya dole abita ko wakiya ko zai bace ana shehu baraba ayo kai dai ne masira fa babu kace nace ana shehu baraba kai ga zamu to shugaba tunani duka ka wuce suina baraba matakin da kaje a san muharun ya baraba mutuncin duka kaunu kai kadai ne hana so kana ya shehu baraba aya bangon jingina ga kai ni na jingina ya shehu baraba komai ya same ni gunkani dai na dangana suina baraba da kai magana shehu ni kusan bana gardama ina san ga da gaskiya ana shehu baraba sadauki mai sanya yan maza kowa yayi kurum ya shehu baraba wayar ka tana ga aljinu har ma dan adam ya shehu baraba ina ma za a yadi a ce gulbi zai hidam suina baraba mara ku yi ko ka dan fa bai jurar songoma kaburce an ge ba kaulai ka zama totudu ya shehu baraba sadauki mai sanya yan mazaje su ta yin gudu ya shehu baraba idan kaga gaban mu kaulai mu ba ma gudu suina baraba domin neman ka muke batun nan ba gardama ina san ga da gaskiya ana shehu baraba wuriro na gaura anan nake gurin in tsaya ya shehu baraba cikin baitoci ga shehu mai gyaran tarbiya ya shehu baraba salati makaji kayo ga hasken yau har jiya suina baraba ma'aiki ga ta gare mu jagoran al'umma ina san ka da gaskiya aya shehu baraba.